Iroro, yau ina ka tsaya? Na ga ka jima baka dawo ba, ka tsaya wasa ko? A'a, na tsaya juyar aikin gida ne. Aikin gida kake yi aji? Tambayoyi nake juya, kuma akan lissafi ne. Ɗauko jakar taka, mu yi tun yanzu, kafin Sweetie ya zo ku fara wannan shegen wasan nan naku. To, shikenan mama. Ka shirya ko? Na shirya. Yawwa, 2 plus 2. 42. Me kace? 42. Me yake faruwa? Kuka nake ji. Lafiya kuwa? Ba lafiya ba. Yadda ake fama da rayuwar nan, mun hana kan mutum mai daɗi saboda karatun yaron nan. Gashi kullum da safe cikin sanyi ko zafi na shirya shi, amma wai na tambaye shi 2 plus 2 wai yake ce mun 42. Ni kuwa na zane shi don na san ba daidai ya faɗa ba. To ke yanzu, menene 2 plus 2? 22. Get right here, man. Allah ya kare ki. Will you keep quiet? Da ba iya ba sai na rama masa. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.